Asiya Baba. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na taskar Asiya Baba, inda muke karanta muku littafin nan mai suna Kabewar kan Kabari, littafin Mrs. Sadauki, wanda ni Asiya Baba nake karanto muku shi. In ba ku manta ba, mun tsaya a episode 6, yau za mu tashi a episode 7 da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi. Don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma na share a group ɗinku. Na gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idan wa'inda suke biye da ni a cikin littafin basu manta ba, mun tsaya ne a inda wani gurnani haɗi da nishi ya taso daga ƙasar ruwan, can kuma ya ɗauke. Ganin haka Amadi ya nufi gida. Mutane ya tara cirko a ƙofar gidansu suna leƙen cikin gidan. Yana isuwa suka juyo suka ci gaba da kallonsa. A nan muka tsaya, yau kuma za mu ci gaba da yardar Allah. Ko kafin Amadi ya kai ga tambayar lafiya, innar wato mahaifiya ga Fatima ta kuma sakin wani ihun, tana surutai marasa kan gado, yayin da kuma take tiƙar rawa irin yadda 'yan bori suke yi. Sanyi ne ya ratsa zuciyar Amadi. Da farko ya ji tsoro kar a ce malam ko inna aka ɗauka a matsayin sacrifice, kasancewar lokacin da zai bayar da jinin yayi, alƙawarin ya gabato. Cikin gidan ya wuce tare da samun waje ya zauna, yana kallon yadda innara take ta rasa hankalinta a lokaci guda ba tare da ta shirya ba. A idon mutane suna ganin cewa innara aljanu ta tayar, shi ko Amadi a wurinsa ya san cewa haukacewa ne ta yi. Innara je ki zauna, Amadi ya faɗa cikin bayar da umarni. Cak ta tsaya da rawar, sai kuma dariye-dariye irin na sabon kamu. Inuwa ta samu ta zauna, a zuciya Amadi ya ce, au, haukan bai gama ka rufe ki ba, tunda har kin san bambancin inuwa da kuma rana. Inna ta leƙo tana mai ɓoyewa a bayan ƙyauren ɗakinta, tana tsinkayar Amadi, ta ƙwala masa kira, ya taso yana ƙunshe dariya, ganin inda Inna ta ɓoye a ɗaki, har tana saka sakata don tsabar tsoro. Yana zuwa ta ce, don Allah ka taimaka ka ce ta tafi gida, wannan masifa da me ta yi kama, muna zaman mu ka ɗebo mana fitina. Amadi ya ce, ni kuma Inna, ta harare sa ta ce, kai ɗin, ko kana zaton ban san aikin da kake yi ba ne? Amadi ya so saƙeya kafin ya je gunda Innara take. Dukawa ya yi, ya fara magana. Innara, kin yarda da aurenmu ni da Fatima ko kuwa? Da sauri ta gyaɗa kai, shi kuma ya saki murmushi, ya ce, to tashi ki tafi gida. Kamar wata doluwa haka ta yunƙura, ta tashi tare da fita waje. Bata zame ko ina ba sai gidanta, ta tarar da Fatima da Abdu. Da sauri ya nufo ta, yana tambayar ta, Innara lafiya? Na zo na tarar Fatima na kuka, ke kuma ba kya nan, yanzu da kika dawo kuma ga kayan ki nan duk sun yi dauɗa. Innara bata ce komi ba, ta wuce ɗaki. Abdu ya take mata baya, ko kafin ya sake yin wata magana, ta ce magana auren Fatima a fara shiri. Ban so ya haura sati 2, a kai ta kowa ya huta. Cike da mamaki Abdu ya kalle ta ya ce, haba Innaru, matsafin za mu baiwa aure? Inna ta yi masa daƙuwa kafin ta ce, gidan ubanwa kaga ya yi tsafin, kawai sharrin mahassada ne, don sun ga duk illahirin garin nan babu mai maganin aljanu kamar sa. Abdu ya yi ajiyar zuciya kafin ya ce, to Allah ya kyauta. Innara ta amsa masa da amin, tana mai bin bayansa da harara. A zuciya tana cewa, ai ni ko na san matsafi ne, ni da ya turo min ciwon hauka na rana tsaka, duk da na ɗan mintuna na yi, amma ai na wahala. Fatima wacce ke waje tana jin duk hirar da suke zantawa, cike da murna ta cika ruwa a bokiti ta kai wa Innara ban ɗaki, kafin ta ɗaga labule ta ce, ki taso ki yi wanka, ga ruwa can na kai miki. Kai ta gyaɗa mata alamar to, kafin a zuciyarta ta ce, muguwa, ai dole ki kai min ruwa, tunda kin kwaso mana masifa muna zaman mu. Na shiga wanka ta arce, bata zame ko ina ba sai gidan su Amadi.
da sallama a bakinta, sai dai babu kowa sai kukan wani maras lafiya mai cutar jini da aka kawo wa malam. Har za ta fito sai ta tsinkayi riga da wando a rataye akan katangar banɗaki. Fatima ta saki murmushi ta nufi ɗakin Amadi domin jiransa. Bata wani daɗe da zama ba ya shigo, kanta sunna a ƙasa ba tare da gaisuwa ba. Ta ce Innara ta amince da batun aurenmu, shine na ce bari na zo na faɗa ma. Ahmad ya yi murmushi ya ce ai na sani, yanzu haka wankan da na yi gidan ku zan je, amma tun da kin zo mu je gaɓar ruwa. Babu wani musu, ta miƙe tsaye ta bi bayansa, suna tafa suna hirar soyayya har suka kawo gaɓar ruwa. Ahmad ya ɗauki ƙanƙara ya jefa a cikin ruwa, ta bada sautin tsumbul. Can sai ga kifi ya fito daidai inda babu ruwa yana motsi. Ahmad ya duka ya ɗauki ƙaton kifin kafin ya koma gefe ya cire masa wuya. Wuta ya hura ya fara gasa kifin. Ita dai Fatima tana gefe tana kallon su dabarin Ahmadi kala-kala. Cike da burgewa ta ƙaraso gunsa. Cikin murya ta Fulani ta ce yanzu in na ce sai ka mayar da kifin nan ɗanye ya za ka yi? Amadi wanda ke ƙoƙarin juya kifin da ya fara gasuwa ya ɗago kai ya dube ta ce tsaf zan maido sa ɗanye kuma da ransa. Fatima ta waro ido ta ce da gaske? Ya jinjina mata kai, ta rufe bakinta da dukkan tafukan hannuwanta kafin ta ce to mayar na gani. Wasu maganganu Amadi ya faɗa, nan take kifin da ke kan wuta ya yi tsul ya faɗi ƙasa, ya dawo ɗanye har yana motsi. Fatima ta waro ido ta ce to mayar da shi gasasshe, ko idar rufe bakinta ba ta yi ba, kifin ya koma yadda yake a gashe bisa garwashi. Ganin yadda Fatima ta shiga nishaɗi, ya sa Ahmad ya mayar da abun wasa, sai kifin ya gasu sai kuma ya mayar da shi ɗanye. Ita kuwa wawuya sai dariya take, saboda ita ba ta ganin dogon hannun da ke yin musanyar kifin, balle ta farga da fa'ida ake yi mata. Maraɗi. Ta ya aka yi kika shigo rayuwata ba tare da na shirya ba? Yarima ya tambaya bayan ya hau kan gadon da Safa take zaune a tsakiya. Ta yadda ka yaudare ni, ka ce za ka sa Prince Khalid ya so ni bayan na ci amanar 'yar uwata. Safa ta ba su amsa, ban yaudare ki ba, akasi aka samu, ko da na farka ban gamarwa ba, sannan sai na ji wai an shirya hidimar aurenmu. Yarima ya ba ta amsa. Safa ta taɓa baki ta ce, dama ranar da Amma ta zo sashenmu, na yi mafarkin haka ƙaddara za ta raba mu, kuma za mu sake kasancewa tare, sai dai ban san tsawon wane lokaci hakan za ta faru ba. Ko da ta dawo nan, to za ta zo ne a ƙurarren lokaci, saboda sai bayan Yarima ya hau karagan mulkin da take takamar za ta ɗora wani Yarima. Muryan Amma ta da kidodunan kunnensu sai suka waigo suna kallonta cike da mamaki, saboda sun kulle ƙofa, to ta yaya ta shigo kenan? Amma ta saki murmushi ta ce da zarar kun raye daren farkonku, to wannan tsohon banzar zai sauka daga kan karagan mulki, kai kuma Yarima ka hau. A zafafa Yarima ya juyo kan Amma, ya ɗaga hannu zai sharara mata mari. Ta riƙe hannuwansa tana kul kar ka soma ka taɓa fuskar nan, yin haka zai ja maka tsinuwar mala'iku, saboda wannan fuskar mahaifiyarka ce. Mahaifiya? Yarima ya maimaita kalmar. Amma ta juya baya ta ce tabbas Yarima kai ɗana ne, na jima da jiran wannan ranar wacce za ta zo na fasa ƙwan. Sam Yarima bai samu bakin magana ba, sai Safa ce ta tambayi Amma ta yaya kika zamo mahaifiyarsa, sannan shi kuma Prince Khalid fa? Amma ta ce labari ne mai tsayi, yanzu dai zan bar ku domin raya wannan daren. Zan koma sashi na in jira har zuwa lokacin da za a buga tambarin juyin mulki. Tana gama faɗa ta fice ba tare da ta bari ta ji cewar su ba. Safa ta dafa Yarima ta ce tabbas biri ya yi kama da mutum. Sai yanzu na ida fahimtar me yasa Amma ba ta son Prince Khalid ya auri Marwa. Yarima ya dube ta ya ce me kika gane? Bata ba su amsa ba, ta fara tura masa saƙon da ya zautar da shi zuwa raya daren farkonsu. Masarauta ta tashi da firgici sakamakon mummunan ciwo da ya kama mai martaba, wanda aka kasa gane menene shi. A rikice Yarima ya nufi palace
bai ma tsaya bin ta kansa fa ba wacce take cikin mugun hali. Sarki ya kalli Yarima sai dai babu bakin magana sakamakon wasu mungulan ƙuraje da suka fito masa a dukkan jikinsa har ma da cikin bakinsa. Idan Yarima tab da hawaye ya ce baba, daga can bayansa amma ta katse sa wajen cewa kul ka ƙara kuskuren kiran wannan da sunan baba domin shi ɗin shi ya kashe mahaifinka. Azzalumi ne da kake gani, shi ya kashe mahaifinka domin ya hau masarauta, sai dai ka sani daga yau shi kenan ba za ka sake ganin kujerar mulki ba sai kuma a lahira, don yau ba sai gobe ba zan sa a mayar da kai can ɓangaren baya. In aka mai da kai ɓangaren bayan masarauta, shegen yaron ka ya zo ya yi jinyarka. Amma na faɗar haka ta zo ta janye Yarima daga gare sa, tana mai kuma cewa taso yaro na, yau zan gutsura maka labarin masarautar nan mai cike da abubuwan al'ajabi. Bana so, ki bari zuwa wani lokaci, yanzu zan kai sarki a duba sa. Ko da a ce zancen ki gaskiya ne, to dole na yi biyayya ga sarki, don ko ba komi shi ya raine ni tun ina ɗan yaro. Yarima ke faɗin haka kafin ya fita waje don zaɓar masu maganin da aka kirawo don su duba sarki. Amma ta ƙairin dariya ta ce, kai da tashi har abada, a haka za ka ƙarasa rayuwarka cikin datti, kana ɗoyi kana wari. Yadda ruwan ƙoramar kuffa ya ratsa gangar jikinsa fa, haka ciwo zai rinƙa ƙurƙusar ka. Tana cikin haka ta ce, ha ta fara dariya, sai kuma ta gumtse sakamakon ganin sarki na murmushi. Cikin ƙarfin hali ya buɗe baki, duk da ya san ya ce zai yi magana zai ji zafi, amma ya gwammace ya mai mata da martani. Ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsunsa 10. Tun kafin ki shigo wannan masarauta na san da zuwanki da kuma ƙudirinki. In baki manta ba, ke ce mace ta wajen 10 da sarki Salis ya aura, amma duk sun mutu. Sai ke ce kawai kika rayu. Kin san dalili? To fa masu sauraro a nan za mu tsaya. Mu haɗu da ku a episode 8 domin mu ma mu ji dalili. Sunana Asiya Baba, ina muku fatan alkhairi. Daga ƙarshe don Allah ku danna mana subscribe, ku yi comment, ku yi like, kuma na share. Mu kwana lafiya.